Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fitaccen gidan talabijin ɗin nan da ake kira Africa TV ya fito da tsari na wani program da zai koyar da darussan addinin musulunci saboda mu ƙara ƙaimi, mu ƙara koyon abin da ya shafi addinin musulunci. Darussan da za a gabatar darussa ne waɗanda duk suka shafi ɓangaren addini. Kamar yanda suka tsara shi ne akwai kyaututtuka da za su bayar idan an kammala wannan program ɗin, yayin da suka ce mutumin da ya zo na ɗaya bayan an kammala wannan program ɗin zai rabauta da kujerar umara, sannan mutumin da ya zo na biyu zai rabauta da dala 500 in ka lissafa a kuɗin Najeriya kimanin naira 800,000 kenan. Sannan mutumin da ya zo na uku zai rabauta da shi kuma dala 300, mutumin da ya zo na huɗu zai rabauta da dala 200, sannan mutum na biyar zuwa na 10 su kuma za su rabauta da dala 100. So abin riba da yawa, ga kuɗi sannan ga lada sannan ga ilimi. Ɗan uwa akwai abin da ya kai wannan? Ɗan uwa ka taimaka kai sharing wannan bidiyon saboda kai ma ka samu ladan wannan aiki da mutanen nan za su yi. Idan kai sharing ɗinsa duk mutumin da ya reaching ɗinsa ya zo ya ƙaru kana da ladansa. Wannan program ne da za su yi, diploma ce za a kira ta, amma saboda yanayin rayuwa yanzu abubuwa sun yawa, mutane da yawa ba su da isasshen lokaci, ana fita nema da sauransu, so sai aka maida abin online. Da wayarka ta hannu dai da kake amfani da ita yau da kullum kake shige-shige kake ɗaukar awanni a social media, to da ita za a koya maka addininka. Kuma wani abin sha'awa shi ne ba yaro, ba saurayi, ba budurwa, ba babba, kowa zai iya koyon wannan darussa domin online ne za a yi shi kuma normal ta social media ne za a ringa tura darussan. Don haka duk sanda mutum ya samu lokaci zai buɗa ya saurari karatu audio da kuma PDF. So wannan kun ga ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan shekara guda ne program ɗin za a yi, wata shidan farko in aka gama za a yi jarabawa, sauran wata shidan shi ma aka gama za a yi jarabawa, shekara guda kenan. Yayin da za a ringa koyar da darussa kamar haka: akwai Ƙur'ani mai girma, kuma kar kai tunanin cewa wai sai wanda ya iya, a'a, ko baka san, tun daga matakin sanin baƙi za a fara koya maka ma meye yanda za ka fara haɗa baƙi ka iya koyon karanta Ƙur'anin. Koyarwa ce za a yi maka dalla-dalla wacce dole sai ka fahimta. So bayan ɓangaren Ƙur'ani za a zo kuma a koyar da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za a koyar da kai ilimin fiƙihu, ka san yanda za ka bauta wa ubangijinka, yanda za ka yi sallah, yanda za ka yi azumi, hukunce-hukuncen azumi da sauransu, zakka, hajji da duk wani abu da ya shafi ibada za a koyar da kai wannan ilimin na fiƙihu. Sannan kuma ga ilimin da za a koyar da kai na sira ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ga ma'anar Ƙur'ani da za a koyar da kai daga izu biyun Ƙur'ani na amma zuwa ƙasa, shi ma za a koyar da kai tafsirinsa. Ɗan uwa wannan wace irin garaɓasa ce, kada ka bari kai wasa da wannan damar. Sannan za a koyar da kai ilimin tauhidi, yanda za ka bauta wa Allah ka kaɗaita shi, a koya maka tauhidin Allah. So wannan su ne abubuwan da za a koyar a cikin wannan makaranta. Kowa zai iya shiga, ko baka iya karatu ba kwata-kwata na Larabci, ka shiga za ka koya insha Allah, saboda an yi abin yanda kowa zai iya. Wannan shi ne yanda tsarin yake. Don haka ɗan uwa, idan wannan saƙon ya riske ka, akwai link da zan ajiye a comment section, wanda wannan link ɗin shi za ka taɓa kai tsaye ya kai ka cikin group da a nan ne za a ringa tura wannan karatuttukan. Kuma wannan karatun kyauta ne shigansa, ko sisi ba za ka biya ba, kawai sun yi ne don Allah. Don haka zan aje link ɗin, da kun shiga comment section za ku ga link ɗin, sai ku danna ya kai ku kai tsaye insha Allah. Da haka ɗan uwa ya ƙoƙari a yaɗa wannan saƙon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.